Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Ina muku barka da wannan lokaci. Kamar da na gaya muku a Telegram akan cewa zan muku bidiyo akan Bloom waɗanda suke da matsala na email, sannan kuma zan mana magana akan time farm yadda za mu yi mu samu 3 million seconds da kuma price prediction ko kuma in ce farashin time farm guda nawa ne zai kasance voucher, kowanne guda nawa ne zai iya zama time token guda ɗaya. Sannan kuma zan karanta mana update ɗin da suka yi insha Allah a wannan bidiyon kamar yadda na muku alkawari. So da farko bari mu fara da time farm ɗin da yake shine wanda yake buƙatan bayanai da yawa. Idan muka buɗe za mu ga cewa sun yi posting jiya akan cewa sun yi AMA, ma'ana AMA kenan, inda ake tattaunawa da su masu project ɗin ana musu tambayoyi. Mun gane ko? So a ciki sun yi magana akan voucher ko kuma token guda nawa ne zai iya zamowa time guda ɗaya, wanda zan mana bayani a ƙarshen wannan bidiyon insha Allah. 19 hours ago sun ƙara posting akan cewa mutum zai iya samun 3 million second ta hanyar tax da zai yi a cikin time farm ɗin kenan. Mun gane ko? So suka cewa duk wani tax da mutum zai yi ba shortcut, ya tabbata ya yi yanda ya dace. Idan muka je cikin Telegram namu, bari mu buɗe mana time farm saboda mu ga yadda abin yake. Mu yi ƙoƙari mu je mu yi. Abin da ya sa nake muku wannan bidiyon saboda project ne wanda an kai kusan shekara ɗaya ana yi. Ya kamata a ce mu kammala komai da komai kafin mu san yadda ya kamata mu yi ko kuma abin da ya kamata mu yi. Telegram mining da ake mafi yawanci yanzu ya zama dust ne, ya zama wahala. Saboda haka wannan ya sa na fara ajin crypto trading saboda mutane su koya su samu hanyar da za su ke making na profit. Idan muka buɗe time farm ɗinmu za mu ga cewa akwai inda aka sa tax. A wajen tax section ɗin nan akwai tax da za mu yi daban-daban wanda za mu samu token na time farm ɗin da yawa. Kun gani waɗannan gaba ɗaya muka yi su, akwai wanda za mu samu 100,000, akwai wanda za mu samu 10,000. Idan muka yi lissafi gaba ɗaya mutum zai samu kusan miliyan 3 na token na time farm ɗin. Sannan muka koma cikin Twitter sun yi posting akan abin da ya shafi wato staking da za a yi. Mutum zai iya staking na time farm ɗinsa saboda ya samu bonus. Ba zan ba kowa shawara ya staking na time farm ɗinsa ba saboda komai zai iya faruwa. Sannan idan muka duba a cikin AMA da suka yi, an musu tambaya game da token ɗinsu mai suna time. Kamar da na muku bidiyo a kai akan cewa second naku na time farm shi za a yi converting zuwa time, wanda time yanzu haka yana cikin kasuwa, kuma idan muka duba za mu ga kuɗinsa ya kai $13 kowane time guda ɗaya. So bari mu duba a cikin Bybit. Kamar yadda muke kallo wannan shine time token ɗin da suke magana an yi listing nashi a Bybit. Yanzu haka farashinsa yana $12.6. Sannan suke cewa kowanne 200 million second shine time farm guda ɗaya. Mun gane ko? Bari mu baku misali. Ma'ana wannan shine token namu da muke da shi ko? Idan kun lura wannan shine token ɗin da muke da shi na time farm 6.1 billion. Idan misali mutum yana da 200 million coins, mun gane ko? Is equals to 1 time. Is equals to 1 time. Kun gane ko? Shi kuma 1 time, bari mu yi lissafi, bari mu koma baya saboda ku gane mai kyau. 200 million ko? 200 million coins is equals to 1 time ko? Token kenan. 1 time kuma is equals to $12.6. $12.6. Haka lissafin yake. In kana da 200 million coins a nan wajen, shine zai baka 1 time. 1 time kuma shine $12.6 ko? Idan muka yi lissafin $12.6 kuma times 1.5 zai baka nawa? Bari mu je mu buga mu gani. Bari mu je calculator mu buga 12.6 times 1.5 ko zai baka 18,000. A gurguje dai ko in ce a takaice duk wanda yake da 200 million zai iya samun
daga 18,000 zuwa sama. Wannan prediction ne, zai iya zamowa haka, zai iya zamowa ba haka ba. Kullum ina gaya muku wannan, haka abin yake dama. So idan misali muka yi lissafin wannan, ko muka buga 6 billion divide by 200 million, nawa zai baka? Bari mu gani. 6 billion ko 6 billion divide by 200 million shine kowane voucher ɗaya kenan. Ko 200 million, haka ne kuwa? Zai baka 30 times 12.6 $378 kenan times 567,000. So zai iya zama haka ne, amma dai za mu jira mu ga abin da Allah zai yi. A kullum ina faɗa muku cewa idan na yi prediction zai iya zamowa gaskiya, zai iya zamowa ba gaskiya ba, saboda project sukan zo su canza tsarin su idan ana tafiya kafin a zo a yi listing. So duk wanda ya san baya zuwa yana claiming na token ɗinsa, ya kokari ya zo yana claiming. Abin da ya sa kuke ganin na tara wannan da yawa saboda na jima ina yi ne, sannan kuma ina da referrals da yawa gaskiya. Tun kusan shekara ɗaya yanzu kenan na yi inviting mutane da yawa tun da aka fara. Na fara video a kai tun lokacin ina fitowa na video a TikTok da Facebook da sauransu. Daga baya kuma sai na zo na daina fitowa saboda wasu dalilai. Wannan ya sa na tara referrals da yawa a Time Farm. So a takaice dai in kana da 200 million shine time guda ɗaya kuma shine $12.6. Update namu na gaba akan Bloom, akwai da yawa suna tambaya game da magana akan sa email. Ga yanda za ku yi idan kuka bude Bloom naku. Idan muka bude Bloom namu, zai kawo mana wani rubutu haka pop up, zai bayyana a nan inda zai ce mu saka email namu. So da yawa mutane suna cewa ba sa ganin wannan email ɗin da ake sawa, bai ba su inda za su sa email ba. Abubuwa guda biyu ne za ku yi. So sai ku jarraba ku gani ɗaya daga cikinsu zai yi insha Allah. Abu na farko shine za ku je Play Store. Kuna ji ko? Idan kuka je Play Store, abin da za ku yi searching na Telegram. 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 Idan ku searching na Telegram, sai ku yi updating nashi. Kun gane ko? Idan an samu ku update anan, sai ku yi update na Telegram naku. Idan ku yi updating, sai ku bude. Kuka bude Telegram naku, ku sa abin da za ku yi. Ku yi searching na Bloom. Kun gane? Sai ku zo wajen Bloom ɗin, sai ku danne shi, ku danna ku riƙe. Idan kun danna kun riƙe shi, kun ga akwai wajen delete anan ko? Sai ku taɓa delete. Kun gani wajen block bot, ku bar shi haka. Ku yi blocking na bot ɗin. Sai ku taɓa delete chat. Sai ku goge shi. Idan ya kammala gogewa, ku san me za ku ƙara yi? Sai ku je ku yi searching na Bloom again. Bloom. Kun gane? Wannan kenan. Sai mu shiga. A saman nan akwai launch app. Kun gani? Launch app. Za mu taɓa shi. Idan muka taɓa muka buɗe, zai ba mu dama mu saka email namu. Kun gane ko? Zai ba mu dama mu saka email namu. Idan bai baka dama ka saka email ba, za ka zo ka taɓa wajen profile ɗinka. Nan wajen akwai wani cycle blue ko? Za ka zo ka taɓa nan wajen. Idan ka zo ka taɓa shi, zai baka dama ka saka email naka. Idan ka yi duka abin da na ce ka yi, bai baka dama ka sa email ba, kar ku damu. Har yanzu ana gyara kan abin ne. Sannan ba dole bane mutum sai ya yi linkin na email ɗinsa. Ba dole bane. Idan ka yi ya baka dama, fa ni'ima. Idan ka yi bai baka dama ba, kar ku damu, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah zan muku video akai nan gaba. Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kar ku manta, ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku sharing na wannan bidiyon. Merci. Peace.